Dakata. In ka sake magana, ne magana ka bude bakin ka kai magana. Zai ma dauran da ko uwayen garo suka koya ma ilimi. Wallahi su da suna haihuwa. Dan iska ustazu kai. Ustazu ko jahili. Ana magana dakin ga son nake gaba dai. Ayi samitin nasu. Saboda samitin nasu ba wani abu na wanda zai dauka lokaci ba. Assalamu alaikum lauya. Wa alaikum assalam. Ni lafiya. Da babban haramin ki na bakin Kai samu kai. Sauran ka tsawon ne faru. Lafiya lau. Wannan mijina ne. Ban taba sanin ustazu bane sai da na aure shi. Okay, ina jinki. Ka taimaka ni dai ka raba ni da shi. Kullum shi ke na runguma da littafai ba ya bani hakkina na aure. Ya fidda. Ka taimaka ka duba lauya. Okay, kina son raba auren ku kenan ko? Ina gaskiya ka raba ni da shi. Kamar ya ka raba mana aure. Kai aure za ka raba. Baka san haramun na ba raba aure. Gaskiya lauya ka taimaka ka raba ni da shi. In ka sake magana, ne magana ka bude bakin ka kai magana. Zai ma dauran da ko uwayen garo suka koya ma ilimi. Wallahi su da suna haihuwa. Dan iska ustazu kai. Ustazu ko jahili. Ana magana kana magana. Manya na magana kana magana. Inda gura ma ilimi. Saurara ki. Saurara. Ya cilo Umar mutum cikin. Kina jina? Ke tashin aure? Yanzu magana sai suke ki. Ya aure ki. A dar ma auren mu zuwa ko ba sai ke ko ta kaba ba. Ni ban auren lauya. Ba ki auren lauya? Ban auren lauya. Ustazu, tira mata. Ni Allah ya da ni ba mutai. Kai, ba ki zama lauya. Sai kana ustazu. Wucan gashi ne yanzu haka fayil ɗin gaba da suna ciki. Za a yi submitin nasu insha Allah. Wa alaikum salam. Lafiya. Lauya karar dillali na kawo na ragunoni. Dawunan. Yi ma'ana ke ba da bi ci gaba da bayanin ki. Na ba shi ya so min raguna kwara hudu. Ya so min daga mai kararraka sai mai tararren. Yi ma'ana ke ba dillalin ki sayan raguna. Ya so miki rago daga wanda bi da kafa. Si wanda bi da kafa ko. Shi na da kawo kara. Raguna na. Rago hudu. To yanzu shi ko ana samu mai baro. Ana samu. Ki tai a sa su baro ki gane ko ka kawo su gidana. Dillalin ki san tin da me shi ko magana sai da shi. Sallah sura kwana hudu a kawo miki raguna ki ci wayoyi ki tsana ki sa aka musu gida ki gane ko. Wani lauya an ce da an kawo raguna gidanka ba ka ba da su ka da su. Ko hada miki kuma na. Shi ne abin duniya ka san bai boye. Wallahi na banna miki da. Ni zaki ce mutunci? Abin da an faɗa min lauya. Wallahi na malinki. Hello? To shikenan ai yanzu zan tawo. Wa alaikum salam. Mallam baban gida? Ya gari. Wallahi la halo. Ya aiki. Wallahi la halo. Ya gida. Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ran kai da case din nan da ni kawo tun last Sunday. Ba har yanzu ban ji komi ba. Ka ce zaka kira ni kotu za ta kira ni komi ban jiya ba. Ka gane ba za ka ji baban gida. Magana kes ɗin ka gane ko? Mun tsaya mun yi bincike. Mun yi duniya za mu yi gane ko? Mun gano gaba ɗaya kes ɗin ka bakar gaskiya. Shi yasa haka gaba ɗaya komi bai ta ba. Ni ya ban da gaskiya? Au. To daman na ce ma mai gaskiya nake. Ai don ban da gaskiya na kuma na san aikin ka kenan kare kowa ni kawo ma kuɗi na aimin kes. Saka ji. To na ce ai daman ban da gaskiya kawo ma na. To ai rashin gaskiya ka ya shiga kuɗin ka. Dan saboda kuɗin ma da mun ga duba su mun ga cewa ba hanya ta gaskiya an ga sami su ba. Shi yasa mun ga ta haya ne kawai. Yanzu dai in na fahimta ban da shari'a mai ban da riba ko ban da kuɗi na. Ba kowa ne ba kada. A bai yiwa kai. Bai yiwa? Wallahi bai yiwa. Hukuma ne kawa. To hukuma ina ruwa na da hukuma. Me za ka ne? Kuɗi na za ka ba. Kan bindiga nan, bikon bindiga nan. Bin mi? Bindiga, dan mala uba kai. Ni da bu sai ta kai mu ga bindiga ba sai ta kai kuɗi. Dan ka an ci su. To sai ni. Ai ba magana Allah ya sani tunda da kes na mun kai da kai na zalunci. Kanin na yanzu haka zan shigo a gida hajiya. Tuna ina ba da kuɗi na ce a sauko mi dai wanda ya kamata. Ban minti biyu. Ya hankali. Ni ki zo ina san gaba ɗari na riga na rufe ƙara na farko saboda sallah sai sallah da kwana 10 sannan a cigaba da kawo mikes. Mi ki tauyi. Ni ba rista ba ƙara na toka ba. Ni ki kawo. Ko da an barin zai. Ko da man na zo na kawo buke ni ina hida. Okay kina nuna hida kika. To ke miya kina mace zaki ce mi hida kika. In kake cikin gida ka hida ni. Sai mana. Nemi bai ya ba. Duk yadda an kai ki gane ko. Kullum na an shirya da kidan saboda ki samu ki shiga cikin gidana. Ki samu na wani kozin haka kewa wanda guba. Ban san abin da tsakaninka da al'umma ba ko ballan kala. To mi an hujja ki na zuwa gidana ina ki san. Ki ce wai gidana ke so ki take mai hida. To ai ba wani abu ga. Ce miki an kai laye nake. Mana an ce kana laye to mi ziyara maka laye barista ko baka da kuɗin laye. Ce miki an kai musulmi ke laye nake. To kenan kahiri kake barista. Ni zaki ce kahiri. Barista shin ba kahiri ba waka ta bai. Ni zaki ce kahiri. To an ba kahiri barista waka ta bai. Ba faɗa miki sai musulmi ga laya. To ni a'a ni da wallahi musulmi ni san kan gaskiya ga layya amma kahiri ni san. Okay duk wanda bai laye kahiri na. Ai mana kahiri. Jamina. Jamina. Shega. Wai ba barista.